Komaɗar tattalin arziki babu shakka ya taɓa ko'ina kuma ya taɓa kowa a faɗin duniya. Tun bayan zuwan cutar sarƙewar numfashi wacce ake kira da corona ko COVID-19 a turanci. Ba sabon abu bane a wannan lokaci ka ci karo da mutum ya ce maka rabansa da cin abinci sau 3 a rana ya manta. Wani ma zai ce maka idan ya samu ya karya da safe sauran kuma sai dai abin da Allah ya yi. To sai dai kuma a daidai wannan lokaci da wasu ke fafutukar neman abin sanyawa a bakin salati, waɗansu kuma neman na shafe-shafe suke yi don canza launin fata daga baƙi zuwa fari. Duk kuwa da irin ɗan karen tsada da mai ɗin ke yi a halin yanzu, kasancewar komai farashinsa ya hau ya haura, lallai kowa da kiwon da ya karɓe shi. Shin ta yaya komaɗar tattalin arziki ya shafi masu irin wannan shafe-shafen wanda ya haɗa maza da mata? Mun zagaya cikin gari da ɓoyayyiyar na'urar ɗaukar hotonmu don ɗaukar hotunan masu shafe-shafen nan, don tantance waɗanda tsadar kuɗin mai na bilicin bai hana su yi ba har yanzu da kuma waɗanda abin ya gagari kundila. Wanda har fata ta riga ta fara nuna cewa tana buƙatar mai. Kasancewar babu kuɗin siyan mai har fatar ta yi baƙi tana neman zarta irin baƙi da aka santa da shi a baya. Sai ka ga fatar wasu ta fara yaushi da tattarewa gami da dabbare-dabbare kamar fatar kura ko ta guza. Bincike ya nuna cewa da yawa cikin masu shafe-shafen kan bi ta kowace hanya mai kyau ko akasin haka don samun kuɗin da za su siyi mai don kada fata ta canja ta koma launin gidan jiya. Masana a koda yaushe kan faɗi illar yin bilicin ga mace ko namiji. Shin ka san ɗaya daga cikin illolin yin bilicin? Gaya mana ɗaya kacal daga ciki. Muna dakon amsoshinku a sashinmu na comment da ke ƙasa. Sai mun ji ku.